Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a dandalin adabin Hausa. A cikin darasinmu na ƙa'idojin rubutu, wannan shine darasi na 27. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan shafi, za mu so ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Na daga cikin rukunin kalmomin da ba a rabe su wajen rubutu sune kalmomin sababbin lokuta, wato kalmomin lokacin sabo, wanda suka haɗar da yakan, takan, akan, sukan da makamantansu. Misali, yakan zo kullum, takan zo kullum, akan zo kullum, sukan zo kullum. Waɗannan kalmomi ba a raba su wajen rubutu, kuma ba a haɗa su da kalmomin da suka zo kafin su kuma bayan su a wajen rubutu. Da fatan yan za su kiyaye da wannan ƙa'idar. Kuna iya aiko mana da tambayoyinku kuma bayyana mana ra'ayoyinku akan bidiyoyin da muke yaɗawa a cikin da aka tanada domin bayyana ra'ayi a ƙasa. Ku ci gaba da kasancewa da mu a dandalin